idan kuma dan ya tozarta ni yake yi, ni Allah bai tozarta ni ba, kuma albarkacin annabi da alkur'ani ni ba zan tozarta ba, kuma in Allah ya so ya yarda da mutunci na zan mutu ina ganin mutuncin wani yana ganin mutunci na. Rikici ya balle tsakanin Ali Nuhu da Ado Gwanja. Labarai da dumi-dumin sayin da muke samu, rikici ya farke tsakanin sarkin Kano wato Ali Nuhu da mawaki Ado Gwanja, inda Ado Gwanja fito ke nuna ba'a ga Ali Nuhu, inda yake tattaka masa maganganun da bai kamata ba, inda yake nuna bacin ransa kan abin da Ali Nuhu ya masa. To jama'a, idan wannan ne farko zuwan ka tashin namu mai albarka, don Allah ka jamure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. To za mu sake muku faifayen bidiyon nan ku gane ma idanuwanku. Idan kuma dan ya tozarta ni yake yi, ni Allah bai tozarta ni ba, kuma albarkacin annabi da alkur'ani ni ba zan tozarta ba, kuma in Allah ya so ya yarda da mutunci na zan mutu ina ganin mutuncin wani yana ganin mutunci na. Kin isa ki ce ma babu ni babu ke? Kin isa ki faɗi wannan ki ce babu ni babu ke? Ai wallahi biki isa ba. Kin sa na je na cicciyo ba sussukan mutane, nayi allan kafira na karɓo abubuwa, kin zo kin tafi ki zo ki barni da su, wallahi biki isa. Kuma wannan abin da kika zo kika barni da shi, wannan da kika zo kika banne da shi, to ki zo ki san yanda zaki da shi, ki zo ki dauki kayanki, kin zo kin hana ni sakati, ya hana kalli idan shege ji yanda ya jajir saboda uwarsa wacce suke timbelanta bata nan. To ki zo ki dauki abinki, ki zo ki dauka kayanki, gashi nan. Kai kin isa ma ki ce babu ni babu ki? Mun sha tunda uwarka ta zo ta aje min kai ta tafi ta barka, ba ka da wani amfani. Cikin dan kwal uba ma yin waye ke ji wannan. Kai da aka kama ka kana wannan bidiyo, ko kuma kai da aka dauke ka kana wannan bidiyon, me yasa kai baka yi kasa a page ɗinka ba? Saboda ka san ba bidiyon da zaka sa a page ɗinka bane ba, shi yasa baka yi kasa a page ɗinka ba. Ba za su yi la'akarin wanda ya dauke ka bai dace a ce ya dauke ka yayi posting wannan bidiyon ba. People just expect that video should never exist. Na zauna na bata lokaci na maka bidiyo na ce ka zo kai following mutane za su yi following ɗinka, ka kiya ka ce ƙarya ne. To wai ni dan Allah, kai da baka jaraba ba ta ina kasancewa ƙarya ne? Da za mu haɗa kai da ni da kai da wancan da yake kalluna, mu yi abu guda ɗaya da account ɗin kowa ya girma ta hanyar lakin bidiyon nan, sannan kai following mutane 15 da na yi tagin ga sanan ciki. Waɗannan gifters ne, ko ba komai ana son kai following gifters, saboda wallahi ana samun kuɗi ta dalilin gifters. Za su zo su baka rose, wannan rose ɗin da za su baka wallahi shine yake zama dala. Sai ka shiga comment section ka aje comment ɗinka, kana aje comment ɗinka mutane za su zo su yi connecting da account ɗinka. Ta haka ake growing. Amma kai ka ce a kai da an ce ka zo kai sai ka ce ƙarya ne. Ta ina za ka gane ƙarya ne? In ka gwada ka ga ƙarya ne sai ka da ka ce ƙarya ne. Haba, masu son sanin kasuwancin metaverse, wallahi ana samun kuɗi shi ma metaverse. Ka je ka danna link ɗin da ke kan bio ɗina, akwai link na metaverse, ka jira za a zo a baka ilimi kyauta.